tsakanin ku kun ji kanne na aure muka yi sunna ban sa shugaba na haƙuri ya zamo jigo a rayuwa guri na amarya ina jan kunne gurin kikin dila da bibiyayya zaki gunguwar gida kin ji so da gona an gona shi ne na zaɓa ka gaba mutum canjawa sannan a zuciyata ka zama madubi wanda ni nake dubawa mai gida tuko an gona dan uwana kai kadai nake dubawa ka ji muna zama wani da mijina dan uwana ba mu so ana jin kanmu shekaru suna shuɗewa tun a baya babu wanda ke gane mu ƙarin aure yau ya shigo tsakaninmu ana shirin a yau a jikanmu kaji kin gani ke ce babba cikin gidan nan ki bar yawan fara ko tsaki ki kama kanki girma kirki uwar gida ba na san kina san baki ki yi zaman auren ki ke da kanwar ki ku bar yawa na tatar baki kun ji ni dai na san kowane tsuntsu kukan gidansu ne yake yawan furtawa mai san ruwa ya je bakin rafi mai yasa shi ne yake yawan tonawa ni na san ko da girgiza kulla ta kuma ƙarya ta ki kuwar san yawan tonawa kun ji can dan koyo har da ma fasa kaza bar bela shan waye ya kai kirayen manya mai shuka ke sanyin noma har ma zuwa gaba ya tallafe ɗaya banya a tasa mage ko a kashe ta walla Allah abin nan yana ban kunya kin ji keke ku daina san yawan sabawa cikin gida ba na san kuna yawan cika baki haƙuri shi zai zama riba wata rana don Allah ku daina cacar baki ku zo mu haɗe kawunan mu mata na karma ga mota su ji kanmu kun ji